Jama'a assalamu alaikum. Dala idan kai sabo ne a wannan shafin to ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda za ka siyi data a kamfanin MTN M Plus, wanda za ka siye ta a kan farashin naira 150 1.2 gig. Yadda za ka yi shine za ka danna *344#. Wannan su ne code ɗin da za ka yi amfani da su wurin siyan wannan data, sai ka danna kira kamar haka. Gashi nan yana running. Idan ya nuna maka haka zai ce join M Post. In kana so ka koma MTN Post kenan sai ka koma MTN M Post din nan. Idan kuma baka so ka koma, kuma ba zai yiwu ka siyi wannan datar ba, dole sai ka koma cikin MTN M Post. Abinda za ka yi shine za ka danna number 2. Number 2 an ce special data plan for M Post, sai ka danna number 2 kamar haka. Yanzu mun shiga cikin number 2 ɗinmu. Abin da ya nuna mana shine zai ce buy data bundle, buy biyu data bundle. Za ka kalli datar ka ne a na biyu ko kuma za ka siyi data a na farko. Za mu shiga number 1 saboda data za mu siya. Idan mun shiga number 1 kamar haka, zai nuna mana cewa gashi nan fa akwai za mu siyi data 350 ne weekly, ko kuma za mu siyi 1.2 gig na kwana 30. Sai mu ce bari mu siyi na kwana 30. Shine number 2 za mu danna kamar haka. Mun shiga ciki. Ga abin da ya nuna mana, ya ce you will be migrate to MTN Post. Dole sai na koma MTN Post idan ina so in siyi wannan datar mai 1.2 a matsayin a naira 150 ta kwana 30. Abin da za mu yi shine za mu danna 1 process kenan kamar haka. Yanzu ya ce mana do you want, za ka siyi wannan datar ne automatically ko kuma za ka siye ta ba automatically ba. Abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka danna number 2. Ba automatically zan siyi wannan datar ba, misali kamar haka. Yanzu ya ce mini me, your activation of 1.2 data plan bundle fail to do ba, insufficient kenan, babu kuɗi a cikin layina. Da direct kawai siya min datan nan zai yi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, dala ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe. Mun gode.